Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da gara kasancewa da kuwa cikin wannan bidiyo na mai albarka. Idan har ya kasance baka mana subscribe ba, muna roƙon ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓa shine zai baka damar samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar an daura. Mun gode. Insha Allah, kamar yadda ka gani a title din nan, na nuna ma yadda za ka saka kuɗi ta online da wayarka ta Android. To zan bar ma link a description yanzu na WhatsApp. Zan fara rijista tare da ku domin ku gani ku ga yadda ake yi. Sannan ka sani kawun ka sa kuɗin ka platform, ka tsananta bincike a kai yadda ko da an samu matsala ka gani dama ka san yadda platform yake. So kawun ka yi deposit na cikin kowane platform, ka yi bincike mai kyau, ka yarda da shi, sannan ka sa kuɗin ka ciki, ka duba riban da za ka samu da sauransu. To ka gani yanzu na shiga link ɗin na ga yadda ake rijista. Da fari za ka sa username naka, sannan ka sa email address, sai ka sa password, ka maimaita password ɗin confirm kenan. Shi kenan ka taɓa create account. Bayan ka gama shi kenan insha Allah zai shigar da kai cikin platform ɗin. To kasancewar ni na register already, yanzu zan yi sign in. To kaga na sign in, zan yi log in kenan. To kaga yadda cikin platform ɗin yake, kana register za su baka welcome bonus 800. kana samun kuɗi ya kai kimanin 1500 zai fita. To kaga yadda ake recharge, in ka taɓa deposit kamar yadda na taɓa, za ka sa kuɗi a nan, ka sa wato misali 5000. idan ka sa 5000 a nan gun, gashi nan sun baka Wema Bank, gashi nan ga Sani sunan. Bayan ka gama sai ka yi submitting. Kana yin submitting ka taɓa account da sauransu na, insha Allah kuɗin ka zai hau kuma ka wannan. Sannan ba a yin withdraw ya kai recharge. Kana taɓa withdraw ma za su nuno ma please recharge before withdraw. Dan Allah ka yi recharge kafin ka yi withdraw. Bare yiwu ka yi ba, sabili da in dai za su yi to kuɗin zai fita, kuma platform ɗin bayi da kyau. To ka gani gashi nan ga available orders ɗin nan grab order nan, za ka na taɓa shi. Kaga please recharge before withdraw, requesting withdrawal. To kaga in kana taɓa grab order nan, kullum za su baka 10 kuɗi ne kuma zai na ƙaruwa. To kaga da platform ɗin yake, minimum deposit 5000. gashi nan unlock ɗin ka je ka buɗe shi, to shine ka yi depositing a wannan level ɗin. To kaga grab order nan, kaga yadda zai taɓu maka, kullum za su na baka naira 10 abu. To kaga gani duk na unlock ne, ban yi deposit na ciki ba. Kaga ga can alaman dashboard ɗin nan ya kawo ku yawanci kusan duka information ɗin abun yake. Ga home, ga team, ga withdrawal, ga deposit, ga nan gun report ɗin nan, ga profile. To ga customer care, WhatsApp, Telegram. Yadda idan da ka yi depositing ko withdraw bai sauka ba, za ka iya zuwa ka yi wa wannan customer care na WhatsApp ɗin ko kuma ta Telegram magana domin ya taimaka ma. Muna muku godiya, sai mun ƙara kasancewa da ku a bidiyo na gaba in Allah